ai yau gaskiya kin dace, kin yi karo da Alhaji Bazuka. Kin san abin da ake kira da bazuka? Sai ka faɗa. Adalla, wato bazuka wata bindiga ce da sojoji suke amfani da ita, kin gane ku, wajen tarwatsa wanda ake abokan gaba. Kin bayyanta ku? Ita bazukan nan in kin ji ana bazuka, wato bindiga ce da in aka mata duri, kin gane ku, matakar ka iya kwanciya, kin gane ku, ka iya daukan saiti, yanzu da kan gajin tanjam tanjam ta tarwatsa mutane. To abin da nake so da ke, bindigan nan ɗurinta nerori ne ɗurinta. In har za ki bani haɗin kai, ni nera a guri na ba wani abin ɓata lokaci ba ne. Ayo haɗin ka ai tunin ma zan baka shi. Daman shi wannan ba son sa nake ba, haɗi ne na iyaye gudun kar da ka je kai ba daidai ba a tare da su. To kin gane ku? Me sunan ki ma? Firera. Firera? Domin haɗu. Kuma ba ranar rabuwa. Yanzu abin da za a yi, kin gane? Mu tafi otal. Otal kuma? To ai akwai mutum da zamu da ke ne. Mu je otal. Ni dai na gane komai ba sai ka ce min wani za a yi mitin ba. Allah ku? Abawa. To. Mu je gidana. Gidanki? Kin tabbata ba zai dawo ba? Ba yanzu zai dawo ba. Kin tabbata? Har ma yi ma gama. Ye? Wato dai magana ta dai kenan. Kuma matar da kaji an ce mata aure kuma irin wannan haka ai ba sai an gaya. Na sani. To kuma Na sani. Ba ni kenan. na rike. Na maka ki mun tafa. Yanda dillin da kai dillin haka ma dillin ta kai dillin. Ko? Haka ne. To shikenan. Kusan kin san ni kin gani? Kin san wani abu? Kin san ni komai ruwa